Binciken kashe-kashen kai da aka yi a cikin jihar Kano wanda ya matuƙar ɗaga wa mutane hankali, ya yi matuƙar yawa a cikin 'yan shekarun nan da suka faru. Ku ci gaba da bibiyar mu a wannan bidiyo domin jin zazzafan labarin da muka zo muku da shi akan wannan batu. Masu sauraro assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da jimirin sake kasancewa da ku a cikin wannan tasha tamu mai ɗimbin albarka wato Hantsi Top TV, wadda ta saba kawo muku zafafan labarai da rahotanni waɗanda babu yaudara ko ƙarya a cikinsu. Kada ku manta idan wannan shine farkon shigowar ku, ku danna mana subscribe kana ku danna mana alamar ƙararrawar sanarwa domin sanar da ku da zarar mun ɗora sababbin shirye-shiryenmu. Mun gode da ziyartar wannan tasha tamu mai ɗimbin albarka. Ku ci gaba da bibiyar mu a wannan bidiyo domin jin jerin kashe-kashen da suka faru a cikin jihar Kano wanda ya matuƙar ɗaga wa al'umma da kuma hukumar 'yan sanda hankali. Kisan kan da ya faru a 'yan kwanakin nan wanda ya matuƙar ɗaga wa mutane hankali shine kisan kan da mata aure Hafsa Chuchu ta yi wa wani matashi wanda ake zargin yaron gidanta ne. Marigayin mai suna Nafi'u Hafiz ya gamu da ajalinsa ne a watan Disamba shekarar 2023 wadda ta gabata, bayan da mata auren Hafsa Suraj wadda ta dinga daddaba masa wuƙa a wuya har sai da ta kai da ta kashe shi. Daga bisani rundunar 'yan sandan jihar Kano ta yi nasarar cafke wannan mata aure da mijinta wanda ake zargin sun haɗa baki wajen kashe wannan matashi wato Nafi'u Hafiz. Sai kuma kisan wani limami wanda ake kira Sani Shu'aibu wanda ya karɓi ajalinsa a hannun wani matashi wanda ya dinga daddaba masa wuƙa har sai da ta kai ga rai ya yi halinsa. Daga bisani shi ma wannan matashi 'yan sanda sun yi nasarar kama shi wanda ya kashe wannan limami bayan da limamin ya gargaɗe shi da ya daina shan tabar wiwi a gefen masallaci. Shi ne ya fusata ya caccaka mai wuƙa wanda hakan ya faru ne a unguwar Jakara da ke cikin jihar Kano. Sai kuma wanda hukumar Civil Defense ta yi nasarar cafke wani matashi mai suna Alƙasim Ya'u wanda ya hallaka mahaifinsa a unguwar Tudun Yola da ke ƙaramar hukumar Gwale da ke cikin jihar Kano. Sai dai rahotanni sun tabbatar da cewar mahaifin wannan matashi yana kawo shi asibitin Dawanau domin a duba ƙwaƙwalwarsa a sama masa lafiya, yayin da rahotanni suka tabbatar da cewar wannan matashi yana fama da matsalar ƙwaƙwalwa sakamakon ta'ammali da miyagun ƙwayoyi da yake yi. A watan Disamban shekarar 2022, wani ɗan China mai suna Zheng ya hallaka budurwarsa mai suna Ummul Kulsum Buhari a jihar Kano. Sai kuma kisan kan da ya yi matuƙar ɗaga wa mutane hankali shi ma da ya faru a jihar Kano. Kisan kan da malamin makaranta ya yi wa wata 'yar ƙaramar yarinya mai suna Hanifa, yayin da ya kashe ta ya daddatsa ta ya je ya binne ta. Yayin da ya je neman kuɗin fansa ne aka samu nasarar cafke shi, bayan da ya je nuna inda ya binne ta aka je aka haƙo ta har aka yi mata jana'iza. Babu shakka wannan kisa shi ma ya matuƙar ɗaga wa mutane hankali da ban mamaki wanda ya matuƙar karaɗe kafafen sada zumunta da ma ƙasa baki ɗaya. Daga ciki akwai kisan kan da wani matashi ya yi wa mahaifiyarsa yayin da shi ma ya mata kisan gilla, sai kuma wani matashi da ya kashe wani folis a cikin jihar Kano duka. Sai kuma wata matashiya da ta haɗa baki da wani abokinta suka yi wani abokinsu kisan gilla ta hanyar daddaba masa wuƙa. Masu sauraron mu kada ku sha'afa, wannan na zuwa muku ne daga tashar ku mai farin jini wato Hantsi Top TV, wadda ta saba kawo muku zafafan labarai da rahotanni waɗanda babu yaudara ko ƙarya a cikinsu. Idan wannan shi ne farkon shigowarka, ka danna mana subscribe kana ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa domin sanar da kai da zarar mun ɗora sababbin shirye-shiryenmu waɗanda babu yaudara ko ƙarya a cikinsu. Ku ci gaba da bibiyar mu domin jin zafafan labarai da rahotanni. Mun gode da ziyartar wannan tasha tamu mai albarka Hantsi Top TV. Hantsi Top TV, gidan sahihan labarai. Ku danna mana subscribe kana ku danna mana alamar ƙararrawar sanarwa domin sanar da ku da zarar mun ɗora sababbin shirye-shiryenmu.